Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwanakin nan na jin 4 ga watan August ɗin nan da muke ciki a masarautar Gaya ƙarƙashin jagorancin sarkin Gaya Alhaji Dr. Ali Ibrahim Gaya suka saki sakula da ta hana hakimai amfani da karaga da sauran abubuwa da suke na sarki ne. To tun daga wannan lokacin kamar yadda na faɗa jiya ake ta yi min waya cewar me yasa hakimi ba zai hau karaga ba, karaga dama ta sarki ce kawai, kowa da irin abin da yake tambaya a kai. To kasancewar abin ya yi yawa sai na ce to a bari do Allah zan yi program a kai domin a wayar da kan mutane su san hikima da take cikin wannan umarni da ya fito daga wannan masarauta mai ɗimbin tarihi. Shi ita karaga ta sarki ce, mawanka ta alƙali ce da dagaci, kujera ta hakimi ce, amma kujera ta kowa ce. Abin da ake faɗi a nan shine sarki shine yake amfani da karaga. Na san mutane da yawa ba za su san meye karaga ba. Daga tukurwa ake yin karaga. Kowa ya san makara, to makara da tukurwa ake yin ta. Sannan tsani ma irin na da tukurwa ake yin sa. To ita ma karaga haka ake yin ta da tukurwa. To ita karaga ta sarki ce shi kadai. Shi ne yake hawa karaga ya zauna. Shi ne ake cewa karagan mulki. Na ga cewar ko da gidajen watsa labarai na duniya suna amfani da kalmar kusan a ce ba daidai ba, suna cewa a gwamna ya hau karagan mulki, ko sai dai ya hau kujerar mulki. Karaga ta sarki ce, babu inda sarki ya yi musharaka da wani akan karaga inda a harkar mulki ce. Saboda haka sai dai a ce gwamna ya hau kujerar mulki. Wannan ga kafafen watsa labarai na duniya kenan da sukan yi haka. To abin da ake faɗi a nan shine kamar yadda na faɗa, karaga ta sarki ce, shi kaɗai yake hawa ya hukunci. Wato wata alami ce ta iko, ta ƙarfi, ta shugabanci wanda yake na ƙololuwa a wannan gurin. Shi yasa ba a son wani ya hau. A ƙa'ida karaga ko ta lalace sai dai a bawa mata, ba a bawa abin nan. 'Ya'yan sarki mata mu a Kano ana kai su ma gidajensu da karaga, amma su wannan dama ba abin nan ba ne, ba mulki suke yi ba. Ana kai su da karaga, ana kai su da takalman gashin jimina. Za mu zo mu yi bayani cikakke akan hususiyar sarki wanda mutane suna ganin ba su da yawa. Suna da yawa, ba zancen 10 ake ko 15 ba, suna da yawa. Za mu zo mu yi program cikakke a kansu, amma yanzu dai akan karaga muke yin magana. Saboda haka hakimi hawa karaga a fadarsa ba tasa bace, in ba wani abin kuma da ni ban san shi ba. To sai bayan karaga sai abin da ake kira mawanka. Mawanka ɗan tudu ne da ake ginawa. Wani zubin ana yi masa ƙofa ma ta ƙasa, a yi masa ɗan huda ta ƙasa, ta yanda inda sanyi ne sai a ɗan sa wuta rushi haka a ƙasa don kada sanyi ya shigi wanda yake zaune a kansa. Shi alƙalai shi suke hawa su yi shari'a, sannan dagatai shi ma a kansa suke yi. Za ka ji an ce mawankar dagaci, kuma mawankar alƙali. Wannan ɗan tudun baya kaiwa, bai fiye kaiwa girman karagar ba, amma dai tudu ne da ake yin sa ginanne a hau a yi hukunci a ciki. Asalin sunan mawankar a da ai mata ma suna da su, a cikin gida take, amma duk wannan ba zancen wato bayanin kalma muke ba, zancen sarauta muke yi da iko da shugabanci. Saboda haka dagaci da alƙali su ne da mawanka. Manyan bayin sarki ma ana yi musu mawanka a gidansu, kamar irin su kilishi, su sarkin dogarai, makaman ɗan rimi. Duk wannan suna hulɗa da wanda ake abin nan shari'a da su. Kilishi yana hulɗa da mata, a makaman ɗan rimi maza, sannan kuma
wanda za a horar, sarkin dogare yana horar da su. To da duk gidajen bayan sarki ana sawa, tunda aka sa a waɗannan ma ka san cewar manyan bayan sarki Shamaki, Ɗarimi da Salama duk za a sa su. To bayan sarki ma ana musu wanda suke da iko da wani nauyi na jama'a a kansu. Amma ita kujera ita ce wacce hakimi aka yadda ya zauna a kai. In an ga dama a yi mata adan da za ta nuna isa ko alfarma ko daraja, wannan daidai ne. Amma ita kujera kuma wato a nan za a ce gama gari ce, sarki zai hau, a hakimi zai hau, dagaci zai hau, alkali zai hau. Wannan shine a takaice akan bayanin karaga, mawanka da kuma kujera. Don haka wannan abin da shi sarkin Gaya ko masarautar Gaya ta yi, wato daga darajar sarautar ta yi ba wai tauye haƙƙin hakimai ta yi ba. Shi daga inda hakimi ya kama da sarki, to darajar masarauta ta faɗi, domin ba za ka tantance tsakanin gari da tsakuwa ba. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ba a san a falsafa ta masarauta ba a yadda a yi kama da sarki ba. Ko ɗan sarki ne mutum yanzu ya hau karaga an mar hoto, gobe ya zama sarki ya hau karaga, in aka nuna hoton biyu, wanne ne sanda yake sarki, wanne ne sanda yake hakimi? Dole ya kamata in an ci gaba a ga ci gaba, inda na gaba a gane na gaba, inda na baya a gane wanne ne na baya. Saboda haka wannan an yi ne don ci gaban sarauta, don wato kare kimar masarauta da sarki da hakimai. Shi kansa hakimin akwai abin da hakiminsa ba zai ba, akwai abin da yaransa ba za su yi ba. Kowa ana rarraba masa ayyukansa gwargwadon matsayi. Darajar wani ba ta tauyatawa ne. Wannan shine a takaice. Sai kuma a saurari wancan program da za mu yi ni da Aminu Aljilani gidan da kalin Allah yadda akan hususiyar sarki ta kowane janibi za mu kalle ta insha Allah.